mudu uku ne wajibi ko biyu ko ɗaya. Mudin ai dukkanmu wadda duk suke zakarfe da kai din an san mudin kala-kala ne ba, akwai mai ɗaya akwai mai biyu akwai mai uku ko to babban mai ɗayan babban ai ya ɗan fi girma, ni yana cin abin da ya kai yana da ya fi rabin shakaɗe ka amma bai kai shakaɗe ka ba ko bai kai shakaɗe ka ba. Yau wato shi babban shi yake madadin taliya laida ɗaya ɗin, saboda ai dama shari'ar ma ta gwada wannan mudu ɗayan da abincin cin mutum ɗaya ne, kuma kun ga dai mutum dai ne lafiya ne ba marar lafiya ba. Ai ba kowa ne za a dafa masa shi a taliya karo taliya leda ɗaya yanzu nan ya bada mata yaji ya tashe ta duka ba, ko ba haka ba. Amma mutanen kala-kala da akwai wanda shi cin salin kawai overtank ne, an gane ai dole ba za a sa shi a lissafi ba. Amma mutane yanzu mafi yawa ba kowa ne zai cinye taliya leda ɗaya lokaci ne ba, to in ya cinye ma ɗin da ai an kosar da shi. In ya cinye ɗin ma an kosar da shi, kun ga ta zama cin mutum ɗaya kenan, tunda dama cin mutum ɗayan ake so a samar wanda zai ci ya ƙoshi lokaci ɗaya, kuma ai ya samu bukata ta biya. Wannan shi ne Allah ya taimake mu.